Madalla wallahi gwamnatin Muhammadu Buhari fa ba mu yi maraba da wannan canjin da ta yi ba farikin haka. Gaskiya ya za a yi canji cikin sati ɗaya kuma ba sabon kuɗi. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da 'yan Najeriya ke korafin tuni wasu sun daina karɓar kuɗin gabanin wa'adin ƙarshen watan nan. Rabiu Kwankwaso ya ce yana takeicin yadda babban bankin ya ƙi amincewa da ta kiran majalisar dokoki na ƙara wa'adin canjin. Amma dai mu tsarin mu dai mun zauna mun yi shawara a jam'iyyar NNPP cewar in Allah ya sa muka samu nasara nan da kimanin ma wata ɗaya. To duka mutane waɗanda suke da halaliyar kuɗaɗensu a hannunsu za mu buɗe musu windo su je su shiga bankuna su je su kai kuɗaɗensu halaɗinsu a ba su kuɗaɗensu domin mu muna da niyyar mu gwamnati wacce take za ta tausaya wa al'umma talakawa bayan Allah wanda muke so mu ciccida su da 'ya'yansu da jikokinsu da iyalansu su ma su zama waɗansu mutane. Mu a ɓangaren mu mun damu da kowa a mun fi damuwa da mai karamin karfi domin dansa ake gwamnatin fiye da ma wanda suke suna da hali. Wannan muna ganin gwamnati ya kamata ta duba don ba maso mu kai haka amma an kai din in Allah ya yarda babu wanda zai yi asara a ƙasar nan a kan cewar kana da halaliyarka. Tunda mutanen nan duk wanda kaji na da biliyan ko yana da biliyoyi bai da matsala da wannan tsari da aka kawo domin bankunan ma duka nasu ne. Rahotanni na nuna sassan Najeriya wasu kasuwanni sun dakatar da hada-hada idan rashin sabbin kuɗin yin hakan yayin da suka daina karɓar tsoffi. Dan jam'iyyar APC Garba Sale na daga masu ganin gwamnan babban bankin na neman haddasa wa jam'iyyar su cikas a babban zaɓe da aka yi buƙaci sauya matsaya. Shi Emefiele muna jawo hankalinsa wannan abun ya tsaya ya yi tsam da ransa ya duba. Mu Najeriya mun kai mu karɓi wannan abun a wata 2 ko wata 3 don yanzu in kai example da Burtaniya yau King Elizabeth ta mutu yau King Charles ne. King Charles nan yanzu sabin kuɗin Ingila gaba ɗaya zai koma hotunansa. Yanzu sun ba da wajen at least wajen 8 to 7 months za a fara withdrawing tsofin kuɗi. Economy mu namu system ɗin mu ma bai kai nasu ba kuma su muke kwafin. Ga enough time da suka bayar to wannan ni ina jawo hankalinsa ya duba wa'annan abubuwa. Yanzu dai za a jira a ga ko babban bankin zai saurari barazanar majalisa ta sa kafar wando ɗaya da Emefiele ta hanyar ƙara wa'adin ko akasin hakan. Kana magana da Abubakar Idris daga Gombe. Ana shan wahala wallahi na jawo maganar da ke faru yanzu haka duk wanda ka ce ka ba wa tsohon kuɗi sai ya ce ma bai dai karbi tsohon kuɗi ba sai dai sabon kuɗi. Zuwa yanzu dai matsayar bankin ita ce ba gudu ba ja da baya cewa da zarar ranar 31 ga wata ta yi to shi kenan tsaffin kuɗi sun daina aiki.